zan ƙara nuna mana yadda za ka yi providing liquidity ka coins. Dole sai kana da coins ɗin, kowa ya sani. Na farko za ka bari mu shiga ainihin SafePal wallet ɗinmu ga ta, kuna kallon ta ko? Dole sai ya zamanto ɗan uwa ɗan baiwa kana da coins. To masha Allah, da zaran SafePal wallet ɗinmu ta bayyana haka, kuna kallo sai ka zo explore ɗin nan ka taɓa shi. Ga explore zai bayyana ma waje kamar haka. Da ya bayyana mana waje kamar haka, ka zo search ɗin nan, wajen search ɗin nan sai ka taɓa shi. Zai kawo ka waje haka, sai ka rubuta ka taɓa shi. Zai kawo ma inda za ka yi rubutu haka, sai mu sa web3.sidradex.pw ga ta, kun ganta ko? To in kai sabon shiga ne, farkon shiga ne, sai ka zo nan kai search, sai ka sa Sidra. To kana so ka ɗora wannan dApps ɗin akan Sidra ecosystem kenan, sai ka taɓa ta. Kuna kallo ko? A cikin sauƙi sai ka sa confirm, zai kawo ka waje kamar. To masha Allah, da zaran ya kawo ka haka, daga nan ɗin nan kawai sai ka taɓa nan. Gashi launch Sidra Dex ɗin nan, kuna kallo ko? Kana taɓa shi haka, gashi ya kawo mu waje kamar haka, kuna kallo ko? To ina za ka zo sai ka duba wani coins kake so ka yi, sai ka duba portfolio ɗinka, wato kwasa-kwasan da kake da shi. In ka taɓa a nan, kun ga ina da SDA guda 7, ina da ACV guda 10, 100 da guda 2, ina da RAP guda 0. Ga Hex, ga wannan, gano. To misali ina so in sai ban, ina so in yi liquidity pools na Nurul Haq, kun gan shi nan. To amma kuma ba ni da shi, ya zan yi? Sai na farko abin da za ka yi, sai ka zo nan, kuna kallo ko? Sai ka zo nan swap. Jama'a ku rika kallo da kyau. In ka zo swap, sai ka yi ƙasa, sai ka ɗan janyo ƙasa haka, za ku ga Sidra, ga mene, ga RAP Sidra. Sai ka taɓa kan RAP Sidran nan, domin kana so ka sai coins ne na Nurul Haq, sai ka taɓa shi haka. To kun ga ya zo muku search engine, kawai sai ka rubuta Nurul Haq, kun ga ya bayyana gashi nan. To wato coins ɗin ne muke so mu siye shi da Sidra, sai ka taɓa shi haka. Jama'a kuna kallo ko? Kun ga Nurul Haq ya bayyana ko? To sai in ce ina so in siya da kamar Sidra guda 4, kun gani ko? Ina so in siya da kamar Sidra, barin sa Sidra 3, kun gani ko? Ina so in siya da Sidra 3, za a bani 44 Nurul Haq. To ya za ka sai ka yi ƙasa kawai, sai ka sa swap, gashi nan swap. Sai in taɓa swap ɗin nan, kuna kallo ko? Yawwa, sai in taɓa swap ɗin nan, gashi nan. To sai kai confirm. To gashi nan yana swap, gashi nan yana swap ɗan baya, kuna kallo yana swap confirming. To masha Allah, gashi nan yayi confirm. Yanzu me zan yi? Kawai sai in taɓa done, sai ka taɓa done. To ya za mu yi? Sai ka zo portfolio ɗinka nan, sai ka duba shin Nurul Haq ya sauka. To jama'a kun ga coins ɗina ko? Yanzu ga Nurul Haq, kuna kallo ko? To ya zan yi in ina so in provide liquidity a kansa? To kun ga yadda za ka yi, sai ka zo nan pools ɗin nan, sai ka taɓa haka. Jama'a kuna kallo ko? Zai bayyana maka pools ɗin kamar haka. To da zaran ya bayyana ma, ku duba coins ɗin da aka yi stake na Sidra 4,490,000. To kun ga positions ɗina guda 11. Kun ga gashi nan RAP SDA, gashi nan Safar, ga waɗannan duka gashi nan kuna kallon su ko? Duk ga riba na. Kun ga wannan ga ribar coins ɗin, ga ribar Sidra. Kun ga za a bani Sidra 0.1 wannan. Ribar Sidra ta in zan yi claiming, duk kun ga ribobin. To ya zan yi? Sai ka zo nan, sai ka zo nan new position. Amma idan kai sabon shiga ne, na yi bidiyon yana Shakundum channel, sai ka je ka gani. To ka gani position gashi ya bayyana ko? To sai ka zo ka taɓa nan, sai ka canza wannan coins ɗin zuwa wani coins, sai ka sa Nurul Haq. Kun ga gashi nan ko? Sai kawai ka taɓa shi. Jama'a kun ga coins ɗin ya bayyana na Nurul Haq. Ina so in yi pairing da SDA ko? To me za ka yi? Sai ka yi ƙasa, kakka ce za ka taɓa wai Sidra ka ne a nan. Ga inda za ka taɓa Nurul Haq, automatically zai nuna ma adadin Sidrar da zai ɗauka. Kun gani ko?
idan ka taɓa wannan neural hack automatically za a ɗauki sidira guda 2.3 a pairing ɗin shi da neural hack as a liquidity pool. To yanzu slippage tolerance barin da shi 0.5 sai kawai ka na mene add liquidity. Kun gani ko? Gashi ina add liquidity yanzu, gashi nan zai kawo ni zan sa confirm. Yawwa, to gashi nan yana approving. Jama'a wannan shine tsari da zaka bi idan kayi sai ka ƙara confirming. Yawwa, gashi zan sa fingerprint ɗina. To gashi nan yana rolling, yana submitting. Kun ga yana submitting ko? Na farko zai approving sai kai confirming sai kai submitting. Insufficient neural hack ya bayyana. Kun gani liquidity added, position mined successfully. To yanzu me za ka yi? Kun ga ya koma 12, position ɗina ya koma 12. Ina neural hack? Bari ku gan shi. Kun ga neural hack yanzu ba a fara sauke min riba ta ba a nan, amma duka sauran za ku ga ribobi ana sauke min dukkaninsu. Saboda haka liquidity pool yana da mahimmanci, sannan kowa ya sani duk lokacin da za ka yi claiming ɗin coins ɗinka, za ka yi claiming ko ka yi remove, shikenan kawai ka taɓa kan coins ɗin. Misali yanzu wannan da nake da 0.1 ɗin nan ina so in yi claiming ɗin shi, sai in taɓa kansa kawai. Wani coins ne? Afra ne. Kun ga sun bani coins da yawa. Kun gani ko? Kun ga an yi staking coins sidira 11,000 a kai, sai kai ƙasa. Yawwa, jama'a kuna kallo ko? Sai ka ɗan yi scrolling ƙasa haka. Kun gani ko? To ga claim fee, sai in taɓa nan, sai in taɓa kawai claim fee. Za a bani afra 0.135 menene, ga kuma sidira da za a ban. To bari in yi claiming. Bari ku gani, shi ma za ka yi claiming. Gashi nan sai mu sa fingerprint. Za ku ga afra daban da shi a wallet ɗina ya bayyana ribar da na samu. Gashi nan ina claiming. To masha Allah, kun ga ya yi claiming ko? To me za ka yi? Sai ka yi close. Sai mu close. To ina za ka je ka ga claim coins ɗinka da kai da na wrap sidiranka da afra, ka zo portfolio sai ka duba nan. Jama'a kun ga Afri Cypher Vault ɗina ina da guda 102, SDA ɗina ina da 1.9, ina da wrap SDA 0.03 ga afra. Kun ga afra ribar da na claiming ɗin nan ba ga ta ba? To wannan shine. So saboda haka ne kuma duk lokacin da kake so ka fita daga liquidity pool za a dawo ma da sidirar da kai fiyarin da kuma coins ɗin da kuma ribar. So haka wannan shine liquidity pool, yana da matukar amfani. Akwai wanda ya ce mun kwana biyu sai da ya samu sidira guda 10. Akwai wanda ya turo mu ya samu 4, ya samu 5 da kuma ribar coins ɗin. To Allah ya sa mu dace.